saboda ita ce baka daga ba tunda ina nan a zaune ko tun yaushe ne maka magana akan wannan tsinan na yariyan haba mai gida wani wace irin rayuwa ka dauka wa kanka za mu samu matsala da kai akan wannan maganan fa amma kin ga daga dakata min malam to ta yaya zaka daga kai isa ma ka daga mata waya ina zaune nan wallahi da na hada da kai da ita nayi kace kace da ku ka daga waya ina zaune ga kanan kana wurga ido kamar mara gaskiya daga mu gani kuma wannan tsinanniyar zan san zaman da zan gyara mata tunda dai kai ba za ka iya ba bi ta zaizai kawai ba ku da aiki sai wa mutane rashin mutunci kai kowa yake damun mutane ne da Allah su dai ba za su bar mutane da Allah ya haba su dai ba damun mutane haba gora Allah daga ina sannu yawwa ina mai gidan ya san da zuwanki ka ce mai Aisha na sallama da shi maza yayi sauri ina jiransa ai to shikenan amma da Allah ki dan dakata kar ki shiga kin san gida akwai doka ni za ka gaya wa doka a to kin san ni ne gadi ne kin san kuma dole tsaya ba da doka akai gaskiya na ga alama isauri a to shikenan me yasa nake ta kiran ka a waya baka daukan waya na wallahi ban ga kiran ki ba kamar ya Ismail baka ga kira na ba abinda kake yi ya fara isa na dan kana tare da wannan jakan matan naka zan kira ka a waya ka ki daukan waya na to maza ka shiga ciki ka sa riga ka zo ka same ni anan ina jiran ka kuma malam in ka shiga ciki kar ka bar ni a tsaye anan ina nan jiran ka dan in ka bar ni a tsaye anan na duba lokacin da ya gaji zan bi ka har cikin gidan baka ishe ni ba daga kai har matan naka maza ka yi sauri ina jiran ka tofa manya-manyan baki ne ba za ta ko ba za ta ba za ta aka maka unexpected visiting kenan ko kiran da nace ba za wasu kan uwar gida Ismail kenan ashe abin da ya faru kenan da akwai magana a bakin ki Zainab da yawa ki faɗa kan ta kashe ki to ni me nace wallahi ki faɗa akwai magana a bakin matanan taka na faɗi wani abu ne kai dai malam kira mana amarya dan Allah kira ta zo mu gaisa sweetheart kin ji sweetheart to ya kake so in ce mata kamar ce kai ba mutum da mai zara kawai okay to ai dole sai an yi updating sunan mu wani suna ne ba mu taɓa sweetheart manyan baki mala Hamza Zara amarya mala Hamza Zara amarya ka ga yadda kai kyau lalle Zara kin yi Zara lalle sweetheart dole mutumin Hamza bari da je in ka muku abin sha iya so sai mu ci gaba da chapter Zara dole kaga amarya kuwa dole mutum yana da ce da ake ciki ne kawai yanzu kai amarya ta ɓoye ka fitowar ma ya zama sai a kai to in fito in yi mai a waje ko waya ma ba yau dai kawai ce na dawo da wuri za mu samu mutum amarya sai a dan jika makogoro ko a'a mun sha a mota ba komai an ji mata shakar ka da mu ayyau wuni kuka ka mana su kutum yayin da kin ga in ma haka ne to ki zuba mata ni zan zuba abokina zan sabin abokina to ya kai mutumin ina son ganka a waje na da kai nake ina son ganka waje to sai ka mala ka fita sita soyayyen ce ta motsa ka je mana ka ga malam tashi ka je duk ba gowa mar za ku yi a gida ba sai da kuka zo nan wallahi na ji dadin zuwan su na je da ji dadi gidan shiru mai ki wannan fitar da suka yi to Allah ya ke in ba wata drama za su je su buga a waje ba sun riga sun saba wai menene haka ne wai in tambaye ka ma wai me
ma muka zo yi ne a gidan nan? Ban gane ziyara mana Ismail ne ko baki sani ba yau? Ziyara. Shi yasa kake wani kana wani yaki haurunka a cikin gida sai ka ce da kai take magana? Matan abokin na shikenan ba za mu gaisa da ita ba? Matan abokinka to sai ka bari kai ta yi mai dariya ko kuma ya mata dariya amma in haronka ni ba za ka juyo ka dan yi smiling ba? Wani irin hali ne wannan dan Allah mun zo mutane ziyara dan Allah ki juya mu je. Kaga in dai ziyara muka zo a gidan ga ai ya isa is enough mu tafi mu koma ya isa haka nan dan wallahi ba zan iya jura ba amma ta dukan tsiya a cikin gidan nan wallahi gidan mutanen kwarai kuwa yanzu ba za ki koma ba ciki ba zan koma ciki ba ai ziyara ne kuma mun riga mu yi mu tafi mana mu tafi wallahi zan iya mata dukan tsiya a cikin gidan nan ni tun can dama ba na son ta wallahi ka san wacce nake so mu je